Magajiya da sirrin kuka. A wani ƙauye mai suna Dutsen Kura, mutane na rayuwa cikin zaman lafiya da annashuwa. Amma a cikin wannan ƙauye akwai wata tsohuwa mai suna Magajiya, wadda aka fi sani da mai tsananin kuka. Magajiya tana da wani hali na ban mamaki, duk wanda ya ɓata mata rai sai ta zauna ta yi ta kuka har sai mutanen gari sun taru domin su lallashe ta. Wata rana wani matashi mai suna Bello ya dawo daga kasuwa da wata leda cike da alewa da biskit. Yana ƙoƙarin wucewa ta ƙofar gidan Magajiya, sai aka ji kukanta yana tashi. Mutanen gari suka taru kamar yadda suka saba. Magajiya ta kalli wannan mutumin da hawaye a idonta ta ce, wayyo duniya, kun ga abin da wannan yaron ya aikata da ni? Ya wuce ba tare da ya bani alewa ba. Mutane suka bushe da dariya suka ce, to ai Bello bai san cewa dole ne ya baki alewa ba. Bello wanda yake da barkwanci a zuciyarsa ya yi murmushi ya miƙa mata alewa ɗaya. Magajiya ta karɓa ta share hawayenta, sannan da sauri ta ce, a'a, ai daga gobe dole ne kowa ya riƙa bani abinci. Tun daga wannan rana duk wanda ya wuce ta ƙofar gidan Magajiya ba tare da ya bata wani abu ba, sai ta zauna a tsakiyar titi tana kuka. Lamarin ya fara zama matsala domin har mutane sun fara jin tsoron wucewa ta unguwarta. Wata rana wani dattijo mai suna Malam Dabo ya ce, a'a, ai dole a samu mafita. Magajiya ta fara zama min wahala, ni yau zan koya mata darasi. Da rana tsaka, Malam Dabo ya shirya dabara. Ya je kasuwa ya sayo doya ya soya ya cakuɗa da yaji mai ƙarfi. Ya sa wannan doya a cikin leda, ya riƙe a hannunsa, yana wucewa ƙofar Magajiya. Kamar yadda aka saba, Magajiya ta kama kukan cewa, kai Dabo, ka wuce ba tare da ka bani abinci ba. Dabo ya yi murmushi ya ce, gaskiya ne gashi nan, ki ci ki ji daɗi. Magajiya da sauri ta sa hannu ta ɗauki doyar, ta cusa a bakinta. Kafin ta kai na biyu sai ta fara sosa baki. Idonta ya kaɗa ya yi ja, da sauri ta miƙe tana ihu. Wayyo Allah, wannan menene? Bakina ya kama. Mutanen gari suka taru. Suka ga Magajiya na tsalle tana neman ruwa. Nan take suka bushe da dariya. Malam Dabo ya ce, ai tun da kin iya kuka sai ki kuka har ki sha ruwa. Daga wannan rana Magajiya ta rage kukan banza, kuma ƙauyen ya koma cikin zaman lafiya. Mutane suka fahimci cewa wasu mutane suna amfani da tausayi don su cinye haƙƙin wasu, amma idan aka nuna musu wayo sai su gyara halayensu. Darasin da za mu koya daga wannan labari na farko shine kada ka zama mai karɓar abu da ƙarfi. Tausayi ba dalili ne na tilastawa mutane baka abu ba. Na biyu, idan kana cutar da mutane za a koya maka darasi. Magajiya tana tunanin tana yi wa mutane wayo, amma daga baya an nuna mata ita ma ba ta fi kowa wayo ba. Na uku, matsala tana da mafita. Malam Dabo bai yi faɗa ba, amma ya koya wa Magajiya darasi cikin wayo. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai daga gare mu.